ko baka da iko sai ka yi sallah, ko baka da lafiya sai ka yi sallah, ko ana yaƙi sai an yi sallah. Shi yasa akwai salatu ahlul a'zar, salatul musafir, salatul marid da salatul khawfi. Allah bai zai dauke maka sallah mutuka kana cikin ranka. Za ka yi sallah ana yaƙi, za ka yi sallah baka da lafiya, za ka yi sallah kana halin tafiya, sai dai kawai an yi maka naqasul kamiyya da naqasul kaifiyya. An rage yawan sallar, an kuma rage siffar yadda za a yi sallar. Yanzu mara lafiya sai aka ce sallah a tsaye, sai ya ji ka ina jiri, aka ce ka jingina, wannan sharaɗin tsayuwa ya faɗi, sai ka jingina. Sai ka ji duk da jinginan ma ina jiri, sai aka ce to tsayuwar rukuni ce a sallah amma ta faɗi, zauna. Da ka zauna ɗin ma sai ka ji kai, aka ce ka zauna ɗin ma jingina, ka jingina ma ka ji kai, aka ce to kwanta kai sallah daga kwanci. A dai yi sallah ko ƙaƙa. Kana halin tafiya aka ce to ai salloli 5 kake yi, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. To in kana tafiya an maka discount na 50% a cikin dukkan sallah mai raka'a 4. Sai ka kirga guda nawa ne masu raka'a 4? Guda nawa ne? To aka yi maka discount na 50% nawa za ka yi kenan? Sai kai 2 ka aje 2. Sai kai azhar 2, kai la'asar 2, kai isha 2. Dama asuba 2 ce, ita ba a mata kasaru. In an ce ai kasarin asuba nawa za a yi kenan? Ka gani? In an ce ai kasarin magariba nawa za a yi? 1 da rabi ko ba 1 da rabi? Shi yasa ita aka batta da mai tafiya da mai zaman gida a sallar magariba da sallar asuba ba bambanci. Amma a zahar, la'asar, isha sai aka ce ka mai da su biyu, an yafe maka. Kun ga sallah kenan. In ana yaƙi kuma sallar da sigarta da kamanninta duk sai i canza. In ka duba Zadul Ma'ad Ibn Qayyim ya kawo mana yadda ake sallar yaƙi, akwai ma inda in yaƙin yayi yaƙi raka'a ɗaya ake kowace sallah. Azhar raka'a ɗaya, la'asar raka'a ɗaya, magariba raka'a ɗaya, isha raka'a ɗaya, asuba raka'a ɗaya. Wuta ta yi wuta. Kai wuta ta wuta ma kawai Allahu akbar ake cewa da sami Allahu liman hamidu, assalamu alaikum, an gama sallah. Fa inna ma huwa takbirun wa isharatun bir ra's. Annabi ya ce in yaƙi yayi yaƙi sai dai ka nuna kanka kawai ka ce Allahu akbar, amma dai an yi sallah.